abokina ya aka yi alaikum. wa alaikum assalam. Wallahi dama ina neman ka ne wallahi. Ya aka yi ne? Wallahi ni son da kai in shiga cikin social media din nan. Kai social media ne ko? Ito duk daidai na. To ya aka yi? Wallahi tallahi in waɗa ma ina zaune. Wallahi wani aboki na nuna min wani a Kano ya zuƙo ta baturiya yanzu tana nan za ta aure shi ta kai shi America. Sai ni ga to ni ma ni zai hana ta iso ya ga. Ni ma in samu ni ma in zuƙo baturiya ga daga America ka auren. Ka zuƙo ta nan? Nan ciki? Amma kai katin dan kauye ne wallahi. Ba haka bana abokina. To an ga ma zuƙo ta ake cikin waya? Amma ka dai san tura su mata mu ko? Wallahi in na karɓar tura sai in ga mata mu sun zama birane wallahi. To kai yanzu to wannan wai me zaka yi ita? Ga ita dai social media din. Ita ta naka so in kaɗan zuƙo min baturiyar sai in tura mata sai in ce ta saka nan ne. Amma dai ba ka tura mata hoton ka ba ko? To hoto na me yasa me zai mata? Orata ta zaki. Kana ne Hamidu? Ayo. An ga maka suna son masu kira san gudawa ne? Orata za ta yi. Kakkaɓar na mara. Ai ta fi son ƴan kwaskwas irin mu. Kan haka ɓata mara abokina. Ni na taho ne ka zuƙo min baturiya kuma kana ɓaci ne. To sai dai ka biya ni. In biya ka? Ka zo zan ka zo baturiyar ka zan baka naira 20 ko mita. Kai kadan. Kamar ya? Nawa ka sai wayar? Nawa ka sai wayar? Wayar ka? A ranar Allah 50 na bada ka bai ta. To ni kuma yake ban naira 20. Abokina naira 20 saboda Allah. Kawo mu gani. Ka gani? Na kawo baturiya. Na kawo ta. Jar uwan da kai. Wannan ita za ta aura. Jar uwa ta ce ai yawo jo. Ai ina haska ta ce I love you. Shi yasa nika son ka wallahi. To in sun je hauka sai da suke yi. To in sun je irin marhaba bika din nan to su ka san ba I love you suke cewa. In ka je cewa za ka yi you are very stupid. Ƙarfar mai ta mai jami'a. Idan ka ta ce me sai ka ce yes you. Okay. Sai bi ma'ana you are very stupid. Kana hawa santa. Okay. Ita kuma ita ce me sai ka ce yes you. Okay, sai ce yes you. Ka wani kaza da idanuwa kai ka. Ma'ana ka mutu kenan. Ai abokina na gode. Sai ta ce I love you. Wallahi ina zuwa America sai na tuma da tsarawa. Yawa ka wani da tsaraba. Me kaka so samu a FOB ko me? Tsaraba kulli a huska ba? Me kace? Tsaraba za ka samu. Ya bebe ne kaka samu ko? Ni dala. Dala. Ai kai ma America zaka kai. Yo ai ni zan wadinka aljihun wani tana dala daban. Ka roƙa tuno wani kakka zama dan uwan dad.